sannan da ka zama ladanin masallacinku da ka zama limamin masallacinku, wanne ne ya fi maka lada da daraja da falala? In dai lada kake nema, wanne ya kamata a zaɓe ka? An fahimta? Waɗansu malamai kamar malaman shafi'iyya da hanabila suka ce ka zama ladan ya fi falala. Malaman malikiya namu na gida kenan da hanafiya suka ce a'a, ka zama liman ya fi lada. Malaman malikiya suka ce abin da ya sa ka zama liman ya fi lada, suka ce idan ka zama liman to ka kama aikin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya yi, don shi ba ladan bane, shi liman ne. Haka Abubakar, haka Umar, haka Uthman, haka Ali, haka dukkan al'asharatul mubashsharuna bil janna, dukkansu sai dai su zama liman amma ba ladanai bane. Don haka Allah ba zai zaba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba sai abin da yafi kowanne. Haka waɗannan mutanen daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai su, Allah ba zai zaba musu ba sai abin da yafi kowanne. Don haka liman ya fi ladan.